ba na waƙar da babu Fatima duk daɗinta, ba na sabgar da za a ce ba a sha'ananta, ba na ƙaunar maki mijinta da ƴaƴayenta, ko da ko shi ya mun hakika mun barranta. Zara'u takalminki ya fi mu ya fi uwa da ubanmu, Allahn da yi kishi yake so ai sha'aninki. La ilaha illallah. Allah dan tsarkin ruhin annabi Muhammadu, Allah ka biya wannan baiwar taka bukatunta. Wannan ita ce Sayyida Fati Jaruma, wacce ta yi waƙar Hawaye, ta yi waƙar da Fadima aka samu, ta yi waƙar Ana Wani Hali, ta yi waƙar Allahu Akbar Batula. Gashi yanzu za ta yi wata waƙa Takalminki, wanda dama tun a can ita ta yi waƙa irin su Idil Batul ko da sauransu da Nana Fadima. Duk waƙoƙinta na Nana Fadima ne. Ko za ki ɗan ƙara yi mana wannan baitin da Allah wanda ake cewa an kama ni? An kama ni, an kulle ni, an kulle ni a ƙarƙashin ƙaunar da nake miki. Kwanan mu uku ba sallah don babu da tsarki, kayan mu jina ana tauye mana haƙi. Wasu na suma cikin mu na ga abun mamaki. Zara'u takalminki ya fi mu ya fi uwa da ubanmu, Allahn da yi kishi yake so ai shaninki. Fati in ba nan mafaka na mutu. La ilaha illallah. Kai ni sai ma na fitin daɗin waƙar a bakinki.